ABBA BK Sumaila. Ni da ke mun zam daya, wanda kamar ki a zuciya, ni ke kaɗai zan waiwaya a zaune kogon tafiya. Kin zamo zinariya, to sai ki taka lafiya, sawun ki zan ba bibiya, rike hannu na gimbiya, cikin masoyan muke waya, cikin shigar gargajiya. Da ni da ke mun zam daya, gare ni kin fi baturiya, cikin masoyan duniya babu kamar ki a nashiya. Gwanar salogun tafiya, ɗawi su mai kyan kwalliya, waye a dogon tafiya, ke ce farar tumfafiya, a fuska kwai ki da dariya, kina da kyawun tarbiya. An ce ina da buruciya, na sa raina da gaskiya, ba ku yake yin tambaya domin ya iske matsaya. Ki so bai duba buruciya, mai yin sa baya gajiya, ya haƙuri ya juriya, ƙarshen sa za ya ci moriya. Jini na sinki yake waya, kashi da ɓargo jijiya, babu ke zan sha wuya, rashin ki dole na margaya. Na zam kawanki a tafiya, biki da fannin dubiya, to sai ki rufe idaniya, ki kyala masu hayaniya. Ni rabbi zan ba godiya, ya bani ki a masoyiya, mai kyan hali ga juriya, halin ki babu na kushiya, sunan ki dauke da inkiya, Halima ko kuma Sadiya. Ki haƙuri nan zan tsaya, duk laifuka nake yafiya, sai wata rana Sadiya.